Hakika a yau ranar Asabar muna farin ciki tare da yasa na baka wannan suka ya an ce ne wallahi ya akwai godiya kuma muna ba sai ka ba su sarkin manyan shi sai shugaba da canji shi ne Allah ta ala muke roƙo ya saka kawo su da gidan aljanna. Wannan aiki da malamai suke yi hakika aiki ne ba ɗan ƙarami ba, aiki ne wanda yake da girma, wanda yana buƙatar gudunmawan al'ummomi daban-daban, iyaye hatta da shugabanni da maƙwabta. A don haka ina amfani da wannan dama ina kira ga iyaye da dukkanin wasu shugabanni da suka zo nan da iyayen yara da su dama wannan makaranta gudunmawar da ta dace. Idan muka lura da yadda wannan yaron ya zo ya karatu, na san shi ƙarami ne ma daga cikin sauran wayanda za su zo su, amma abin zai baka sha'awa, abin zai maka daɗi ta yadda za ka ƙananun yara irin wannan suna karatu ba tare da taraddudi ba, wanda an ka duba shekarun baya da girman mu sai ga ana biyawa abin na kwacewa. To Allah ta'ala muke roƙo da ya sakan kama wa'innan malamai da alheri. A madadin mahaifin wannan yaron akwai gudunmawa wanda za mu miƙa ta zuwa ga shugaban makaranta yanzu da izinin Allah. Assalamu alaikum.